ka ji kalamin lahiran nan da zai zance, sai da ya cire takalmi ya dangi karkumance. Shi fa na muga takalmin wallahi min yi dace, wai waye ya annabi na. Yan aike daban-daban a ƙarshe sai dai su sallama, wani ya sa an sako ruwa, wani kau kogi ya tsindima, wani kau bishiya ya yo shiga, wani kau an ja shi ne sama. Habibi sai dai mursuna. Abban Fadima dan Amina, annabi kai ne abin yabona. Annabi ya bar garinsa dan mu, dan me ba za mu so shi ba. Yayyaki rasuli dan mu, ba ci ba sha mu ji gaba. Allah ne ya ba mu hanya, dan me ba za mu bi ta ba. Kuma tashi kawai kar mu daina kwana. Abban Fadima dan Amina, annabi kai ne abin yabona. Kada ku ce za ku bincika shi, ba a sanin sayyadin bariya. Imani ake bukata, to kada sa dai a zuciya. Sai kaga annabi yana zuwa maka dare da rana, hada da safiya, buɗe ido na daina kwana. Sallama ce tukuna sallah, assalamu ala habibi. Galiman wanda shi ka sallah tun kafin ma ya ji garabu. Mai wuridi ya dakata ba a zanta, ku da tarbi ku zo mu ce baiti kan gabana. Abban Fadima dan Amina, annabi kai ne abin yabona. Nisa'u wai me kuke jira ne, rijali na so su bar mu baya. Sitara kwabbai sitara sisi dan hidimar sayyadil bariya. Mu ma ya kamata mata me yunkura da kuma daina sanya kun begen da dan Amina. Abban Fadima dan Amina, annabi kai ne abin yabona. Godiya yau muke ta yi maka, annabi kai ne ka ba mu gata. Ko yaƙi idan ana yi, annabi zai ce a karamata. Ga haƙuri ga yawan karamci, sawa karnan adin kabinta dan girman sayyada Amina. Wai adan tafiya, to wai me muke wa sauri. Gafirar mu ta sha nono, dole ta ƙara kauri. Tun da Fadima ta dasa mana, shukar mu ta yi kwari a cikin shekara da kwana. Abban Fadima dan Amina, annabi kai ne abin yabona. A Sahara dole in ya baki, babu macen da tafi ki tsarki. Gagata gami da girma, annabi shine a bagare ki. Allah ne ya daura auren Fadima, dole mi ta dauki. Zan iya banki dare da rana. Abban Fadima dan Amina, annabi kai ne abin yabona. Aliyu Haidar mije dai, wai waza ya fi ka karfi. Ko yanzu a fara yaƙi, wukar ka Haidar tana da kaifi. Mata sai mu fara huda, su kwa mazaje su ringa tafi. Mu furta Haidar a ko'ina. Ga nuril Muhammadiyya, Allah kare mu yan uba. Dan girman isar mahaifi a wanka da mu ba mu santa ba. Domin kariyar da kai wa Aliyu a ranar da shugaba ya bar shi da sai ke garin Madina. Abban Fadima dan Amina, annabi kai ne abin yabona. Ni kan bar rufe kasida, sai na gaishe da malamai na, domin duka abin da zan yi suke sai ta lamurana. Komai su suke gwada min, ba sa so na dushe barna, sun zanto min uwa ubana. Abban Fadima dan Amina, annabi kai ne abin yabona. Malam Sa'udu mun zo, shi da kabar dole za mu bi. Ga malam Mubaraka Isa ka mu duka da ladabi. Malam Abdullahi kai ma dole a bayan ku za mu bi. Ku ƙara tsaya min a can gabana.
kasida daga bakin ɗaliban makarantar madrasatun Nurul Muhammadiyya kofar Arewa Buduru. Tare da ni Rukayya Abdullahi, Shamsiya Ma'azu, Najata Abdullahi, Rukayya Yusuf, Fatima Rabi'u, a sha sauraro lafiya.